Allah ka shirya mu kar mu zo mu saura haka malaika ya kira mu mu shiga karkashin kasashe azaba ya gina mu wallahi ina tsoron wannan ranan da za bisa ne mutane an cika kan kabari na ana duba ni wasu na tambaya ko na tabbacin bacin fulani na gama da rayuwa kaga inda yau za tura ni bayan haka adibi kasar da shobul la rufe ni ni da nake ta kama cewa ba wanda zai iya ni yanzu na rabu da kowa kamar nayi tafiya ne ba ni da umma da baba kuma ba ni da mutane ban samun tuwo balle in yi kwalisa da tubani oguke yanko tuba arata ya kan meet Muhammad farko haduwa na da Muhammad waka ne zamu yi kewa so kewan shine ibada ya kawo shawara yace yanda yake ga wakan ga in mun dubiya Muhammad kai wakan dai dadi sosai wato kun tuni wakan kenan mun riga mun yi komai namu ne shine shi ya kawo shawara kuma shi wannan lokaci mun saba haka da shi zamu yi wani sai wani ya suggest wani ka kawo shawara kan wani abin cewa okay haka dai kuma mun saba da hakan sai ce ina imagine ina tunanin in mun samu iba ai mun samu Muhammad kan wakan ga gaskiya ina ga zai fi burgewa sosai sai nace no why not so daga nan ne shi ma yayi course haka one or two course muka samu number Muhammad muka yi magana da Muhammad before wannan kira shi ba ku taba meet ba ban taba na san Muhammad dai kuma ina sauraren shi kuma ina burge ne a matsayin shi na musician amma shi babu wani halaka tsakani na da shi so Kewa was the first project abinda ya hada ni da Muhammad to daga wannan lokaci ne sai kamar relationship mu yayi more flexible daga nan ne kamar sakewan mu so mun zo muna nan muna live kamar family ne kuma up to now ma haka relationship ya da ke kamar kanin shi yawa haka relationship to dalilin da yasa kaga zaka ga kamar aiki na ko work sina da MT4 yayi yawa yafi na wasu work sina da Muhammad yayi yawa saboda relationship ina da su ne dalilin da yasa hakan Kewa was a very beautiful song okay wannan gan Kewa along the same lines as Nasake na Deflex haka me yazo kuka create wannan waka to Kewa the whole idea of Kewa ya suma wasa ne haka muke wani abu ne da muka saba tsakani na da ibada of MT4 mostly when we meet on beat kuma sai wannan lokaci ina muna nan kamar cikin group ne haka muna nan once in a while we want to entertain people from the group sai wan ina saki freestyle shi ibada zai continue da nawa so just to keep them active kuma whenever we do that na mutane da yan groupin suna jin dadin groupin sosai so it was something we do once in a while kamar ana nan te she mu communicate back door chale bar mu disturb cikin groupin na sai wan yazo ya sake bass ita okay ana wasa kai ka doke shi personal ku she ni man sake so it was also haka ne sai ibada yayi wan chorus nan chorusin Kewa ibada yayi chorusin Kewa gaskiya abin sai ya burge kowa cikin groupin so da yayi chorus daga nan ne na ji chorus sai ni kuma na zana rap so ina tine sosai lokacin da nake zana rap in Kewa verse in Kewa sai ina zana wani abu ne daban so da na ji verse I wanted to continue because I have to continue from where he stopped daga group nan kenan so sai na ce okay bari in wani abu da zai tally to Kewa like the chorus Kewa so anan ne na rubuta wannan ra sai ina ma sauri in gama saboda akwai wani abu daban da shi nake yi so it didn't take me more than 20 to 30 minutes da na zana verse in Kewa saboda sai ina sauri in gama in je in ji abin da wani abu daban da nake yi so yanda dai aka so da nayi na saka ibada ya ji okay rapin ga kai maganganu ciki o tale mu je mu record wakan nan kuma yayi kaman preaching ne haka ne ya inspire mutum ko cikin me kake beat na yayi mellow the word lyrics na kuma yayi very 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 beautiful isa ya yana inspire mutum wanda duka yaje haka ne saboda ni ma haka in kan ce sai na zurfin tunanai sannan saboda na ji chorus na kuma ina son in magana da wani abin da zai match to the chorus about mutuwa ne so that was where the whole thing started